Hannatu. Hannatu. Me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Leave my bottles alone. A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Kamai ya yi fushi. Ya ce kuma yanzu ya fara ɗaukar matakin da ya dace da shi. Malam, wani ne ya ce maka ni bana tsoron Allah? Ban ce kin yi laifi ba. Na gaya miki nan da kike gani na daidai nake jina. Duk garin Dadin Kowa ina gaya maka billahi allazi huwa rahmanu ba wani mai kudin da zan daga wa kafa ko talaka kan faɗan gaskiya. Dadin Kowa Sabon Salo.